Barka da zuwa tashar na Kwaluwan TV. Ku yi subscribe kana ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode. Wallahi baby kwana biyu gaba ɗaya da bana ganin ki na shiga cikin wani yi gaba ɗaya wallahi shine kamar kai tura ka dan mata jama'an sa ki bari ko da fiya zan sha amma mun ƙorar da nake miki ko ta kai ta kawo ma yanzu mutane ma kallon mahaukaci ma suke yi min wallahi Allah saboda haka ni fa kada san ki nake fa wallahi ni fa ko kanin baban mu ne yazo ko wanta wallahi akan ki ni fa wanda cewa bai bani ke ba ma za ku iya samu da shi bai ba aramin kaunar ki nake ba ina matakar san ki wallahi ka sani ai ba sai ka faɗa ba to kin gani wallahi Allah kowa yanzu ta gula mun lissafi amurana ni da ke ko ni ma sai ne maganin Allah baby wallahi Allah kin sai ina bala'in san ki kuma kaunar ki nake kuma kaunar ki ne ce kai nake kauna wallahi na sani ai baby to kin ga haka nan gun me kake ana ni ko nake a gunnan gurin baby na zo ba sai bai ban ta nan wannan ta ka ce wallahi kaunar ta nake wasan ta nake aurar ta kuma zan yi kai wannan din mana kuma aurar ta zan yi aka yi kaman to in dai akan ta ne na rantse sai da ni kai baby ya ke gani zan iya ragargaje shi a nan gun saboda tafi da ki wallahi ke baki ba rabu da shi a ade ka san kai nake so ba na san fa abin da zai same ka kin ga ko yake rabu da ni in ba cire mai renin wayensa ne ba zai taba daina rena na ba wallahi a kake kai kawai baby ki mana addu'a to shi kenan Allah ya bada sa no